Ok, so assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da yamma, barkanku da wannan lokaci. So kwana biyu dai mun ɗan yi bacci gaskiya, ba ma kawo muku update akai ba. So yau dai ga wani sabon update da ya zo mana, new update, amma kuma wannan is legit, wannan legit ne, mai kyau ne kuma mai amfani, wanda za ka samu ƙaruwa gaskiya sosai a cikin shi. Ok, so shi wannan kana duba shi in za ka kula, sabon platform ne wanda za ka iya yin using da yawa. Za ka iya siyan gift card, kuma za ka iya sai da gift card. Za ka yi buy and sell a cikin shi, za ka siya kuma za ka saida, za ka samu riba cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan za ka kula, ko da idan kana da buri ko wani muradi na cewa kana so ka irin dinga siyan su gift card, kana so ka dinga buy and sell na gift card, to za ka iya using da wannan application ɗin, kuma za ka samu alheri in Allah ya so ya yarda a cikin shi. Idan kuma baka da burin ka dinga kasuwanci na gift card, to za ka iya using da, za ka iya yin referral a cikin shi, kuma za ka dinga samun alheri in Allah ya yarda a cikinsa. Kamar idan kana so ka using da referral, za ka shiga wajen tax ɗin nan kamar haka. In ka shiga cikin tax ɗin nan kamar haka, abin da za ka kula, ni za ka ga idan ka kula za ka gani na yi wannan tax ɗin kowanne, kuma na samu coin ɗin shi. Za ka kula complete na yi, ga na daily ma, na daily shine ban gama cika shi ba gaba ɗaya. Daily ga shi nan za ka ga guda biyu na yi complete na shi, ga kuma za ka ga week shi ma, za ka ga shi ma guda ɗaya shi ma na yi complete na shi, sauran duk ban yi ba. To kowanne za ka iya yi a cikin nan, kuma kowanne za ka samu a cikin nan, kuma wallahi wannan legit ana yin withdrawing a cikin shi. Za ka withdrawing kuɗi, kuma in kai sign up na farko, buɗe account ɗinka na farko, za su baka kyautar naira 3,200. Ina tunanin akwai transaction na registration ɗina na farko, bari in duba in gani. Ok, ina zuwa da Allah. Ok, bari in shiga all in duba transaction nawa, zan nuna muku sign up ɗina, abin da suka bani. Ok, kun ga sign up nawa da suka fara bani shine na registration ɗin da ne sun bani 3,200. Ok, to wannan kuma shine tax ɗin da ne suke ɗan babbani coin. To wannan in ka tattara su, kana tara su, za ka samu alheri, kuma za ka yi withdrawing cikin sauƙi. Amma bari in shiga wajen withdrawing ɗin nasu in tabbatar muku da za ka yi withdrawing ba tare da wani ka sha wahala ba, kuma immediate za su saka ma kuɗinka cikin account ɗinka. Already kun ga na yi linkin na account nawa, har office suna ansa. Gashi nan za mu shiga cikin withdrawing kamar haka. In muka shiga cikin withdrawing kamar haka, kun gani muna da bankin mu akai. Gashi nan kuɗin mu naira 3,000, balance ɗin mu da ya rage 3,300. To amma ba za ka iya cire su ba sai ya kai naira 6,000, shine za ka iya cire su cikin sauƙi. Yanzu misali mu ce za mu cire 3,000 mu kamar haka, kun ga ba zai fita ba, kuma abin da yasa ba zai fita ba, bai kai naira 6,000 ba. Idan har ya kai naira 6,000, cikin sauƙi za ka cire kuɗinka ba tare da shan wahala ba, kuma in second za su sama kuɗinka ba wahala. Account biyu nake da shi. Akwai wani account ɗina wancan, shi wannan already zan shiga, zan sa shi a ƙasan wannan bidiyo ɗin, zan sa link ɗin shi. In ka bi shi za ka je ya gani yanayin withdrawing da na yi na kuɗaɗen da na ciccire a cikin wannan application ɗin. Na yi sign up ne domin in tabbatar muku da gashi yanda lissafin sa yake tafiya. To dan uwana Allah, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai bamu dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku, ko kuma Facebook ɗin da na ɗora wannan bidiyo ɗin. Da Allah, ina da buƙatar kai follow, kai share, domin yan uwa da abokan arziki su gani, su bi, su kalla, su amfana. Mun gode. Yauwa, kar ka manta, ina da ƙarin bayani akan wannan abin, da Allah ka yi haƙuri. Idan kuma ka ga ka shigo kamar haka, za ka ga za su nuna ma abubuwa da za ka yi, za ka samu alheri a cikin shi. Wannan abin legit ne, ba na so wai mutane su gani su dinga tunanin kamar wai irin wani platform ne daban, wai wanda za ka sha wahala ka yi waye. A'a, wannan idan baka so ma da wannan kuɗin naka, in baka so ka tara wai referral ko ka yi waye kamar su tax normal, za ka iya yin deposit a cikin shi. Kuma in kai deposit ka sai, kamar in ka sai kati, ka yi buy card, kamar in ka sai kati, za ka iya siyan gift card. In ka sai gift card, za ka iya siyan gift card ka ajiye shi, duk wanda kake bukata, ko na Apple ko Amazon, ko dai duk wanda ka gaya ma, za ka iya siyan shi. Idan ka siya shi, za ka iya sai da shi. Idan ka sai da shi ya baka riba, kana siyan shi ya baka riba, sai ka haɗa da kuɗinka,
sai ka fitar da shi tare da wannan kuɗin naka da kake gani da suka baka. In kuma normal baka so ka yi wannan, za ka iya yin tax, shi ma za su iya baka. In baka so ka sa kuɗinka normal, za ka iya yin tax, za ka cire kuɗinka. Kuma za ka iya yin inviting shi ma. In kai inviting friend shi ma za su dinga baka reward, duk inviting na mutum ɗaya idan ka yi. Ok, mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta 2K 2021 TV. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode. Da Allah ɗan uwa, idan kana da buƙatar wani bayani da kake so akan wannan application ɗin, to ka mana bayani, za ka mana magana, zan sa muku WhatsApp number nawa da kuma Telegram nawa, user Telegram nawa. Duk wanda kake bukata za ka iya bibiya ta, kamar magana zan baka amsa nan take ba tare da ɓacin lokaci ba. Na gode.